ƙudura aniya laya yau za na tafi watakila kwa ba zan dawo. Ni na yi zaton haɗuwar mu da ke nasara ta ce, kuma na yi ƙudurin matsalar ki ta zan matsala ta ce, sannan zuciya ta ba ta ƙudurin haka na zauce, wanda ya yi nisa ko da kira kuma ba zai raigo ba. Kuma ya gace in yi akan ki ko banda abin kunya, sunanki idan an yi kira ko sai a gana juya, kuma na yi bayanin aurenki akan haka na shirya, akasin haka in har na ji to ba zai mini daɗi ba. Sake a raina kullum in zani gurin aiki, hotonki abokin tafiya ne karki mamaki, kamshi na turare na ji tabbas zani tuno naki, inda kika yi kira na zan tafi ko ban shiryo ba.